ina maulidi ne an taba gani na wajen maulidi ne mun yi shekara 60 mun daina duk an ba abin da bai ba duk waken maulidi yanzu an kawo maka su sama ka do duk waken dalika duk waken mene su mun haddace su wanda ake shi ya sani su sun sani akwai babban malami malaji baba lawai malam tayi rubutu shehul kabir da an kawo yace babban yayan mu ke eh ko Senegal aka je su ne gaba an san kowa ya san kowa da amma kai baka kare baka shiga ciki ba baka karanta komai ciki ba kai dai ka san baya da kyau baraka zo kai fada da to ya za kai kai ya za kai ka ci dan sara da sai ka kara ko sai al'amari diya da rikici da rikicewa da lalacewa sa'annan kuma kowa sai ka san mishi da darajar shi kun taba jin na cewa dahiru bauchi kun taba ji ba abinda bai fada ba dan gana dan kaza ba abinda bai bar naji shi sai ya dariya ba abinda bai fada ba amma a matsayin sa yanzu in ce in ture je karo shi da darin din din sa da darajar sa da zo ka ce zaka wulakanta shi kai kuskure ba dai bane kafin kai magana cikin da'awa wa'azi ka farko min sai ka aure shekarunka da iliminka da matsayinka ba komai zaka fada ba fa wata magana gaskiya ce in ka fada ka rage mata ka lalata ta bari wanda ya dace ya fada shi zai fada an fahimta abinda ke rudin ka yadar ka yara da ke gabanka suna Allahu akbar duk wanda ya girme ka gani yake wauta kake ko kai malami ko ka ce kai malami ana fahimta amma shekaru ka karam ka ba ka da shekaru ba ka da experience cikin da'awa da wazi a cikin ilimi yanzu kake karam duk maganganun da kake fari ana fahimta cewa yanzu ka je ka karanto kana zo kana so ka samu shuhura ko a saka ko me ana sani fa in kuma ilimi ne ka karanta ya zama jikinka ka kabarta ka shiga nan ka kana magana kuma an sani fa an fahimta duk kowa ya tashi kasar Afirka West Africa duk kowa ka tashi farkon littafi na fikihu me ake karantawa alal kawaidi sannan me sannan ahlal kowa ya kusa da har mata su har da jahalai amma yaushe aka tawo zama ana awwalu ma yajibu alal mukallafi tashihu imani wa la yahillu lahu an yaf'ala fi'lan حتى يعلم حكم الله فيه أن يفعل فعلا كنا ما فعلا هو نعيد هذا السياسة هذا كاسون هذا أي شيء أوفي حتى يعلم حكم الله فيه هذا وازي صانتي ويسأل العلماء وين كنا العلماء أيتي manyan malamai waɗanda suke sun isa malamai amma kuma sai ce me wa yaqtadi bil muttabi'in li sunnati muhammad sallallahu alaihi wasallam wannan ba ahli sunna bane wa yaqtadi bil muttabi'in li sunnati muhammad sallallahu alaihi wasallam alladhina wannan matsalan ba wai kana son a sanka ba ne in dai so kake a sanka to ka bata lokacinka Allah ba zai baka wannan ba in so kake ka samu kuɗi ka samu a sanka ka samu makami kai menene da menene je ka kai wani aiki wani sana'ar daban amma addinin Allah ana neman yadda Allah ne da shi baka bane ba.